yaushe ki ce kin ban zuciya na rabe ki na samu duka daukacin amintarki hakan zai sanya na daina yin raki jini na aka bincika akwai naki a soyayya na ci da ke ban maki cancanta ta ce hujjata so inganta shi zan baki yabo. Shi so baya bincike in zai shiga take riske zuciya riga daga na yi dacen masoyiya bata jin ziga yadda na so ta tayi min rai ta shiga babu abin da zuciya yau ta rago sanda na baki karɓa dama da hagu yadda na zo gare ki fara